ungulu mai haɗiyar ƙashi. Daga cikin dangunan ungulu akwai wacce ake kira bearded vulture, wato ungulu mai gemu. Ita wannan ungulu an fi samun ta a Asia da gabashin Afirka. Tana da girma da ƙarfi, saɓanin mafi yawan ungulu ita wannan tana da gashi a kai. Ana kiranta bearded vulture ne saboda baƙin gashin da ke ƙasan bakinta ya yi kama da gemu. Abu mafi ban mamaki, wannan ungulu mai gemu ita ce dabba ɗaya tilo da kashi 90 ɗin abincinta ƙashi ne. Ba ƙashi kawai ba, ƙoƙon bayan kunkuru ma abincinta ne. Idan ta ga mushe, babbar buƙatarta a jikinsa shi ne ƙashi. An ce riƙaƙƙar ungulu mai gemu na iya haɗiye ƙashin cinyar ƙaramar tunkiya a lokaci guda. Abin da ta fi buƙata a jikin ƙashi shi ne ɓargo. Mutum zai yi mamakin ya aka yi take cin ƙashi bayan ita tsuntsu ce. Me ke taimaka mata wurin cin ƙashin? Abu na farko da ke taimaka mata wurin cin ƙashi shi ne maƙogwaronta. Yana iya buɗewa kamar balan-balan domin tarban ƙashi mai girma. Haka zalika maƙogwaron yana da ƙarfi ta yadda tsinin ƙashi ba zai iya huda shi ba. Akwai abin da tsuntsaye ke da shi a ƙasan maƙogwaronsu, ana kiransa crop da Turanci. Shi ke ajiye abinci temporary kafin ya wuce cikin ƙundu. Ita ungulu mai gemu ba ta da shi. Wannan ke taimaka mata wurin wucewan ƙashin ba tare da cikas ba. Abu mafi muhimmanci da ke taka rawa wurin narkewar ƙashi a cikinta shi ne sinadarin acid. Alƙalamin sinadarin acid da ke jikin mutane yana tsakanin 1.5 zuwa 3.5, na tsuntsaye kuma tsakanin 2.5 zuwa 4.5. Abin mamaki, alƙalamin sinadarin da ke cikin ungulu mai gemu bai kai 1 ba. Kusan ƙarfinsu ɗaya da sinadarin sulfuric acid da ke cikin batir. Wannan sinadari shi ke narkar da ƙashi a ƙasa da awanni 24. Ungulu mai gemu na yin ƙwai ɗaya ko biyu bayan kwana 53 zuwa 60 kuma sai ta ƙyanƙyashe su. Tana kula da yaron na tsawon shekara 2. A yanzu haka, ana ƙiyasta cewa akwai kimanin ungulu mai gemu 2000 zuwa 10,000 a faɗin duniya. Tana daga cikin dabbobin da ake tsoron ƙarewarsu, abinda Bature ke kira endangered species. A ƙasar Iran, an camfa wannan dabba. Suna ƙudurce cewa tana kawo sa'a, kamar dai yadda a ƙasar Hausa aka camfa mujiya, ake ganin tana kawo rashin sa'a. Farisawa na ganin cewa duk wanda ya kashe ungulu mai gemu zai mutu cikin kwana 40. Akwai ƙura kenan. Ku ci gaba da kasancewa da Dr. Zakariya Shoaib Adam domin samun ire-iren waɗannan bayanai dangane da dabbobi. Na gode.